Kada ka sake rayuwarka ta baya ta hana ka gina gobenka. Komai muninta ka tuba zuwa ga mahaliccinka. Allah yana farin ciki da tubarka, yana marhaba da zuwanka ko da yaushe. Shi yasa ya ara maka wannan lokaci don ya shiryar da kai zuwa ga madaidaiciyar hanya. Ka zama mafi kyawu fiye da yadda kake jiya. Ka dakatar da maimaita abubuwan da suka gabata a zuciyarka. Share munanan halayyanka don neman yardansa. Mahaliccinka mai gafara ne kuma mai jinƙai. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yi amfani da kuzarinka wajen kirkiran wani sabon abu wa rayuwarka. Kake tuna da albishirinsa a kanka. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kada ka salwantar da lokacinka, kada ka bari lokaci ya kure maka, domin lokaci wata kyauta ce daga Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin.